بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على رسول للعالمين قريبا للهم جديد للوحي القيوم وهذا عنف رب العالمين نبي الأمي وهذا جديد الكلمة رب العالمين نبي الأمي وهذا a matsayina na bilget kuma kadumul kuran sannan dan madan sannan sarki sannan dan madan sannan gwamna sannan profesa sannan ID sannan janar na major janar na sannan lauya sannan injiniya sannan dakta sannan profesa sannan barakta sannan dakta sannan lauya sannan injiniya sannan sanatan Kano Central ba abin da cewa da Allah sai godiya mun waye ranar juma'a lafiya Allah ya hada mu da alkhairan cikin ta Allah ya raba mutanen Najeriya sauke manhajar ku a Filisto a matsayin siyan data ta sharu data domin siyan data a Filisto a cikin rahusa na sharu data in mai siyan data ya siya ta wannan kamfanin zai ga amfanin siyan data a wannan kamfanin domin tana da sauƙi da rahusa. Kun ga wannan kamfanin na data na siyan data na sharu data duk yan uwana masu siyan data su Baba Tinubu yan gwate da sauransu su Tinubu su wannan Peter Obi duk su zo su siyi data a wannan kamfanin su Rabi Musa Kwankwaso su Abba Kabir Yusuf su zo su siyi data domin wannan data a wannan kamfanin ita ce da sauki.